كتاب الله للأرواح نور. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin alkur'ani wala tansawul fadla bainakum. Daga cikin koyi na alkur'ani yana nuna mana cewa idan har aka yi aure, aka samu alaka ta aure, sa'annan ba a dace ba wannan auren ya zo ya ɓaci, igiyar auren nan ta zo ta yanke, hakan kada ya kai mu ya zuwa ga mu yada mutuncinmu, ko kuma mu faɗi abin da bai dace ba, ko kuma mu yada karamcinmu, mu zo muna tone-tone muna faɗan abin da bai dace ba. Kamar yadda a karin farko yayin da kuka zo neman yarinya aka ba ku ita da daraja, aka yi marhaba da ku, kai kuma kada ku manta wannan karamcin da mutuncin da aka muku. Hakan nan kuma iyayen mata kada ku yada mutuncinku a lokacin da ya zo neman yarku, kun yi marhaba da shi, kun yi farin cikin hakan. To don haka in aka samu rabuwa, kada kuma ku yada mutuncinku, ku dinga tone-tone ko kuma zage-zage ko kuma rashin mutunci. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. شكرا لأهل الآي، شكرا لأهل الآي يا قطر الندى. شكرا لأهل الآي يا قطر الندى، شكرا وفيرا عاطرا ومبجلا.